الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وكفى والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. علمنا اللهم ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما واتقى يا كريم. واغفر لنا ولوالدينا ولمن علمنا أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكان بوجيا ديابو ستبت أكان أبنجي المعلى أبنجي مدو كاكين سركي واندا بيد أبوكين تاريا شيني أبنجي دايا واندا چنچنچ بوتا سبرا شي كدي حليتا كما شي كدي زاي مبوتا شي كدي زي كشمو كما شي كدي زاي مبوتا shi kade ke ciyar da mu, shi kade za mu yi mabauta, shi kade zai ta da mu kiyama, shi kuma kade za mu yi mabauta. Abin da ake bauta koma bayan Allah dukka karya ne kuma bata ne. Sira da aminci Allah su tabbata a kan annabi mu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da shi da matansa da abokannansa da duka wa'anda ke kokari dare da rana su bi hanya matattaki na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ran tashin kiyama. Allah ka samu nasi. Yau wata Ramadan na da kwanaki 26 1445. Yau 26 of Ramadan, 1445 years. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibar makke kai madina, wanda ke daidai da kwanaki 5 na wata ta fudu April 2024, 5 April 2024, a cikin babban masallacin Juma'a na unguwa da ake ce masa Big Farm daga Accra kuma Ghana, wanda muke karatun tafsiri tunda muka soma azumi. Yau muna suratu Hud, wannan Allah ya yadda za mu tashi aya 23. Muna daukan karatu dangane game da rayuwar mutum da wahalu da annabawa suka bi ciki, da kira na kowane annabi ya yi ma mutane shi, kira na kowane annabi ya yi ma mutane shi. Wanga sura da suratu Yusuf da Hud, suran nan sun sauko ne lokacin da annabi ke cikin damuwa, annabi na cikin tashin hankali. Rafa nishin da ke tanyen shi Hamza an kashe shi, matan shi da ke cokin shi take taimakon shi Khadija ta bar duniya. Yanzu arnan kuma ke attack annabi, suke damun annabi. Annabi ya shiga cikin tashin hankali, shine Allah ke soko da wadanga ayoyi suro wanga sura da ayoyinta tasliyatan li rasulillah, ya zamo abin kwantar da hankalin annabi. Inda abinda annabi Yusuf ya gani ke ga, duk da wannan ya zamo annabi ya ci nasara. Gana annabawa kuma wan za ka muna annabawa daban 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 daban, inda karatu mai saya abinda suka face da mutanen su. Saboda annabi kuma ya gane shi mashi da mutane shi,
iya yankuri yanda wadanga suka samu nasara suka samu sa'a kan mutanin su bayan wahalan nan in annabi kuma yayi hankuri da mutanen makka shi mai ci nasara gashi kuwa annabi ya ci nasara yau za mu je gaba dai saboda karamcin lokaci mu ji mai ubangijin mu Allah ke gaya mana cikin suratu hud ka aya 23 ان الذين امنوا وعملوا الصالحات مجمي الله كتير اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الذين امنوا وعملوا الصالحات واخبتوا الى ربهم اولئك اصحاب الجنه هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون وبنجزي مؤلنا بام الأباري يتي إن الذين آمنوا للسندي وأن سكي إيماني دا ألا إيماني نكسيا وأخبتوا إلى ربهم سككما كسكتد كنس سكبا الله سك همبو سكبا الله سنعي وألا بيئي تكين كومي معنى سن كسكتد كنس كي كدين الناشي شيئي وألا ينمي أما أبنجي ألا يا أجل لوت إن كدين ينبي ya yi komi ya sha komi amma an ana shi cin wani abu cikin kudin shi da shan wani abu ya bari akhbatu ya kaskata da kanshi yayi imani da Allah ya kuma ambul kanshi ya ba Allah yana bi Allah ulaika ashabul janna wayanga mutane sune mazowan aljanna sune mutanen aljanna ratasi alkiyama هم فيها خالدون انكم سن شغا الجنه خالدون داس ثورتك الجنه نن داس ثورتك الجنه نن forever and ever بمعنى داس ثور داس دوامتك الجنه باس دفتا بيه دا كاريوا دنيا ني ابين كسامو دوكا يا كاري ان ابين بي كاري با kai ka wuce ka bar shi komin kyaunka kyaun na da karshe komin sarautan ka sarautan na da karshe komin iya buga bolin ka an zo aje bol baka ka wuce ka kafa kai sofa ko ne komin duniya yana da end yana da karshe أما كياما خالدين فيها وهم فيها خالدون انسوا شجاع الجنة داس الثورتك داس دوامتك داس الثورة ورين forever and ever بين كل شيء أما الدنيا قوم سروت الجد الجند عادي ينا على كل شيء متوا يزيدوك الله ذي باس الجنة إن الذين آمنوا wannan suka yi imani da Allah wa amilu salihat suka yi aikin kirki imani da aikin kirki ke tafiya jama'a mu bari makan mu kariya in kana da imani kai aikin kirki ka attach da shi da wannan ke shiga aljanna wa asbatu ila rabbihim suka kaskatar da kansu suka ba Allah wurin bin dokoki ayi suna yi a bari suna bari أولئك أصحاب الجنة وإن سوني مزوى الجنة هم فيها خالدون سنشجع الجنة رس صورة وصفتا مثل الفريقين التي قتنت متاني قدابيو
مثل الفريقين كوتنتين جماعة غدا بيو ولي جماعة بيو كينا آية نجيا وانا مكاي آية نموكا كانت تجيا كذبوا على ربهم على لعنة الله على الظالمين كاوري وانا سكا كريا تألا اللي تسيني وألا نكوز أولئك الذين خسروا أنفسهم وانا بصي إيماني با سنتو تكنسو وضل عنهم ما كانوا يفترون أبين كما سكا كيرا كما بايا ألا نتورو كياما باسكا أبين نوري أبين يابتي مسلم لا جرم أنهم با شك وإن متاني في الآخرة هم الأخسرون ننظر كياما سنلوس ننظر كياما سنرش سن خسارة كاكا نقول لك إنه كنك وانبا نيو إن الذين آمنوا ونسك إيمان إلى الله سكا يأكل كيركي سكا كسكتا دا كنسو سنة دا الجنة سكا سكا شجبا سفتا jama'an jiya na wutan nan da jama'a ayan gana aljannan nan mathalul fariqai kwatancin jama'a guda biyu ga wadanda sun yi imani da Allah suka bi Allah suka samu aljanna ga wayanga ba su bi Allah ba sun karyata Allah suka samu wutan jahannama mathalul fariqaini in za buga maka kwatancin mutane biyu nan example كالأعمى والأصم قلاء سنانني كالأعمى كمن مكافي والأصم دكرما والنبيجي مكافو إذن وبيغني أصم كرما كني بيجي باكي بيمغنى ya gaba mu mutum guda kaga yayi zai bejin be be gani bejin be magana kaga yayi to wadannan kwatancin kafirai ke bi mana suna da idan wa amma ba su ganin gaskiya cikin Qur'ani asu gani suna da idan wa ba su ganin gaskiya yanda Allah yayi sama yayi kasa ba su gani suna da kunni kunnuwa amma ba su jin gaskiya she Allah ya sifanta su da wannan ma bai gani sam gani ba ido kada ke gani ba ba ido kada ke gani ba innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur Allah ya ce ba ido ne bai gani ba ba idanu wansu ni bai gani ba walakin ta'mal qulub allati fi sudur amma zuciyansu ni bai gani akwai wani bai gani akwai wani yana gani wanda dukkan bai bin gaskiya na qur'ani da Allah da annabi yana nan kamar makafin da bai gani ya ku bai Allah Allah yayi batun makafai cikin qur'ani ayoyi dewa batun makafu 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 wanda idon shi bai gan cikin duniya ma ya san Allah da annabi yafi wanda ke gani bai san Allah da annabi kuma makautaka ba aibi bane ba fault bane makautaka ba fault bane nan samu lima cikin unguwa wannan lima na an yanka annun shi guda ya yi asirin da aka yanka guda ce ko liman na ba yanka annun shi ba in za a cire liman ya kamata ya cire wanda ba yanka annun shi amma wanda ba yanka annun shi ma ba ya yi ba da sallar correct ya yi zama liman correct amma sun gamu su duka guda a sa wanda bai da fault bai da jikin shi wani bai rage ba kunni shi bai fita ba saboda a samu karin nasuwa amma ya ba da sallar correct amma wanda bai gani da wanda ke gani in sun gamu ai ya sa wanda bai gani gaba domin gani makafu ba fault ba cikin addini amma mutanen mu da mutun ya zama makafu no ya samu lansisin ba
wanda ya samu makautaka ya samu lansis yayi bara bara cikin addini ba bara bara da kuke ganin ga duka tradition wale sun life wani iri ne life wale sun suka sa cikin islam musulunci ba bara idon ke fita kai kai wani aiki da shi an duka guda bai aiki kai kai wani aiki Allah ka ji tausayin mutane muka fita su cikin bara Allah yace matalul fariqai kwatancin mutane guda biyu kal a'ma wal asam kaman wanda bai gani bai ji kafiri kenan wal basir was sami' an gama shi da wanda ke ji yana gani wanda bai ji bai gani an gama shi da wanda ke ji yana gani shine musulmai da mu'minai Allah yace hal yastawiyani mathala ayya compensu ya kamata a gama su cikin comparison ya kamata a hada su cikin kwatanci har yana ta mai waye fi wani babu shakka wanda ke ganin gaskiya bi wanda ke jin gaskiya yayi aiki da shi ba gama shi da wanda bai gani bai karban gaskiya kuma kawure ba gama mu'mini da kafiri afala tadhakkarun me yasa ba ku hankalta ku gane kaman maganar da haka ne Allah mun hankalta kuma mun gane wanda ya zama mu'mini yana gaban wanda ya zama kafiri na'am ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما لنا لكم وما نرى لكم علينا من فضل بل لظن Ubangijinmu Allah zai so mu ba mu labarin wani annabi kuma da mutane shi. Kamar da ya ba mu labarin Yusuf da mutane shi. Sai muka dauki karatu muka ga abinda kuma ake gaya ma annabi ya hankuri. Zai so mu ba mu labarin wani annabi kuma. Wani annabi kenan? Adam al-Asghar wanda waye suke kiran shi Adam kankani annabi Adam kankani kenan wa kenan za ba mu kissan kakanmu annabi Nuh shine farkon annabi bayan Adam da Allah ya aiko duniya shine farkon annabi first prophet aka tambaye ka wani ne farkon manzon da Allah ya aiko duniya zai wani kace nu wani ni last annabi na Allah ya close kace Muhammad annabi nu ni farko wala kad arsalna nuhan ila qaumi Allah yace lalle aya 25 lalle mu aike annabi nuhu nawa mu aike shi wurin mutane shi Allah aka Allah ke aiko da annabawa yana fit da annabi ni cikin ku saboda ku understand language in juna ke kana ganin kaman tafsirin da muke yi yau da gudali ke muku tafsiri ya kenan shanu babban shanu ke zauni Allah yayi shanu yayi magana irin magana kun nan Hausa yayi Hausa da ilimi da komai amma shanu ya kuke ganin tafsiri basa amma Allah shi ya cire min jinsil insan irinka yarenka part of kai kuma cikin mutanen da kuka san su ro arsalna nuhan ila qaumihi mu aiko annabi nu zuwa ga mutane shi back to his people zuwa ga mutane shi no inda su cikin su inni lakum nadhirun mubin
annabi nu yace ma mutani ni nuwa ni nu lakum nadhirun ni me wa'zi ne gare ku ni preacher ni ni me gargadi ni me firgitar da ku ne ba ku bi Allah ba abin nan nazo in yi muku kenan mubin kuma abayyana very clear ku bar turu ku kama Allah alla ta'budu illa Allah wani cikin ku ya tambaya malam sai me yasa Allah bai aiko da duniya duka annabi guda once and for all zamanin annabi da zamanin annabi akwai nisa ciki 1000 years 2000 4000 years 1000 years in annabi ga yazo yayi wazi aka kama Allah ana bauta ba turu nai rayuwa kamar wani 1000 years 2000 years jikan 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 she zo su manta she su kama turu kuma in turu zai yawa she Allah ya aiko da wani annabi kuma yazo clear way kuma amma bayan annabi Muhammad ba wani annabi kuma she ne malum man da aka bar mu mu fadi she sa wahalan da annabawan ke yi shi wa isin mu ke ganin kadan kadan Allah ka taimaka ma kowanne mai kira zuwa ga Allah walakad arsalna nuhan ila qaumihi mu aiko annabi nuhu zuwa ga mutane shi inni lakum nadhirun mubin ni annabi nuhu ni me yi muku wazi ne a bayyane me yasa ya ce a bayyane ko ku manta inni da'awtu qaumi qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara فلم يزدهم دعائي إلا فراما إني دعوت قومي ليلا و... كمان سورة كنو إني دعوت قومي ألا ناكد متانينا ليلا تكندري بلنا قندرانا سوي بيزي ددرنك وازي وانا هارا ناكد سودرانا فلم يزدهم دعائي وازينا بكارم متانينا قومي بو illa firara in sun gani suna guduwa ne wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم ألا نتي سوزو ليفي نسوك يدوك كايا في مسوسي توبا كلما دعوت لتغفر لهم نكي نسوك زوك يا في مسو جعلوا أصابعهم في آذانهم شاسوك أنا يسو سورة سيكون نيس كن ونسو واستغشوا ثيابهم شاسوك زاني كما سروفي kaga mugu ko wasarru wastakbaru istikbara su yi girman kai suna kan turun nan no ba su tuba yaran su ba su tuba yace me kuma umma inni da'awtuhum jihama Allah naga wazin dare bai yi naga wazin da rana bai yi umma inni da'awtuhum jihara shin gira ranan market day shin bi su sakiya ina kuwa ina kiran su ku fito ku zo ku yi tuba ku bar turu ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا ألا أعلنت لهم نينو نايم متعنين وازي فيني وأسررت لهم نايم سوازي كما أبوي سكرت وان وان دو تو دو فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا ناتي سنة ما يافي وألا كا يافي مسلنا زوا شين تفسير سورة هود آية 25 نمكي ولقد أرسلنا نوحا إلى قومي مو أي كان نبي نزوا كمتانيشي إني لكم نذير مبين يتي نيمي وازيني غريكو كما أبياني معنى أبياني كنتكو سورة والوازي أي وازن النبي نو يأي كويتي Allah ta'budu illa Allah kai ku yi ma kowa bauta fashe Allah wazin na kowani annabi yazo yayi cikin duniya kenan Allah ta'budu kada a yi ma kowa sujjada kada a worship kowa kar a yi ma kowa bauta illa Allah
فاشي الله كدي اني اخاف عليكم ني النبي نو نصرومك متانينا عذاب يوم اليم نصرومك عذاب نرانا مسنني شين انت عشان القيامه ما كنتوا بابا نصرو عذاب النبي سامي كنتوا بابا. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا ينسون جوابي سوية دك ما أبين يفدي من قصي سوية دا أما سندوكي أبا بيقو دا أكو سكر جكت قصيا سندوكي ما تتاكي أكو سكر كي سكر بيقصيا مباك بسنن كمان قصيا نفركو. فقال الملأ الذين كفروا من قومي شيمانيا متاني غري سكتي نانتي مانيا شيني متاني اوكو كين كوان غري سوكي ركدا غري سوكي تفيدا غري نفركو شيني ساركي ساراكاي بريزيدنت مانيا ساراكاي نبي سوني ماسو كودي ناوكو سوني ماسو فدي ومالوم مدى باستس ندير نابتونغان معلومه ما سكودي دا سراكاي سوني منجان غري دومي سوكي فدي اجي. وقال الملأ شي منجان غري سوكاتي منجان غري ما سكودي دا سراوتا سوكاتي فقال الملأ الذين كفروا شي منجان غري نسوكا كافر تبسو ايماني دا نوبا شي سوكاتي ماي ما نراك إلا بشرا مثلنا وازن دي منجي أما ما نراك أي كده كي من وازن يزواك ما نراك إلا بشرا مثلنا أي كده كنك باقوة من شرية متوني كممو يو يا إيمان بالله أسكوري كي متوني كممو ونوازن كي منا إلا واني ملايكة نيدا أما تيشي دا فكا فكا يشي واني عليتا دا بان نبانسو كي متوني كممو kaga sun doki wannan weak point sun doki wannan asalin skills sun doki wannan kamar an zari suka boye ba su yi tuwa suna ga mai annabi nu ma naraka illa basharan mithluna ai kai ba mu ganin ka bakin komai sai dai mutum kamar mu wa ma naraka tabaka illa alladhi hum aradilna badiyar nabi excuse nabi shine wa ma naraka tabaka illa alladhina hum أرافلنا بادي الرأي سنة النبي وين كما سكي توبا سكي بين بايان كان أي موبا مغاني سو شدي تلكا وان كسا كسا مو كالكسين تكلمي مسكي تلكا وما سو وحالا ما سو يمونا نوما ما سو ياغا غريغا ما سو ياغا غريغا ما سو نوم يرارم cikin gari su suka yi tuba su zallaye wanda yana cikin alamar da ake gane da kowane annabi. Kowane annabi ya zo in yana wazi ka duba su wake bayan shi in dai waɗanda ke bayan shi baiwa talakawa masu gajiya ne annabin nan gaskiya ne saboda ba business ake yi ba domin mai kudi bai kusa da wannan mutum izini. Aka suka ga mai annabi Muhammad la tunfiku ala man inda rasulillah hatta yanfaddu kada ku ciyar da kowani ne ke kusa da annabi har su gudu don talakawa ne suka ce na farko kai mutum ne kamar mu nabi wa ma naraka tabaka ba mu gani wanda suka yi imani suke bin kannan ma illa hum aradhilna badiyar ra'i fashe talakawan mu kaskatattu useless people ke binka don mutun na gan kaman talaka ne mutumin banza wa ma nara lakum alaina min fadl excuse na uku kuma ba mu gani ma wa ma nara lakum alaina min fadl ba mu gani kaman kukuna da daraja kan kaman musara kai mu masu kudi
sai kai ma annabi sarautanka ya fi namu kudinka ya fi namu wannan mun ya muji ka kadan ko ke da kanka ma baka sata da ba kana mu wazi kana mu wazi kan ba ka da wani daraja kan mu ba ka da wani position kan mu sun doke abu uku na suka ce ba su karbi gaskiya ba kai mutun ne kaman mu wanda suke follow kama talakawa ne kuma ba ka da wani matsayi ma kaman mu bal nazunnukum kadhibi sai suka conclude maganar nan suka ce no nu mu muna ganin kaman kai da mutanen ka duka masu kariya ba wani Allah yayi ko ka abin da suka ga mai annabi ne kin nan qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون قال يا قوم شاء النبي نوي بيان سن كارم مكان شئت يا قوم يا قوم متانينا أرأيتم إن كنت على بينة من ربي banda komai amma me kuke gani me kuke gani kamar in kuntu ala bayyinatin min rabbi inde ina kan shiriya ina kan right way ina kan hanya straight inde ina kan imani na da ubangiji na wa atani rahmatan min indi kuma ubangiji na atani rahmatan min indi ya bani annabci ta wurin shi ya zabe ni cikin ku ya bar na zamo annabi tsakanin ku fa ummiyat alaykum sai idanuwan ku ya kasa ganin gaskiya na bata fa ummiyat alaykum sai kuka kasance kan bata ce ni Allah ya zabe ni cikin ku ya bani na zama prophet na zama annabi ya bani light ya bani aske yi muku wazi inda ya bani asken nan ya bani annabcin nan fa ummiyat alaykum sai ya sa ku cikin bata anulzimukumuha ni ne wanda zan force ku ku yi tuba wa antum laha karihu kan kuwa ku kun kiya ku yi tuba kun kiya cikin girman kai nan kuke su da annabi na exchange of words na'am wa ya qaumi la as'alukum alayhi ma la in ajri illa ala allah wa ma ana bi qalibi alladhina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون النبي نو يتمس ويا قوم دابا كنت تجي وين شي مال ويا قوم يا قوم تاني او ماي بيبل اكو ريسبكت كي يا ابي يا كاي بابا ونن يايننا يايني نا ريسبكت annabi ne yace wa ya qaum ya ku mutane na la as'alukum alayhi mala mal kudi cash wazin da nake yi muku ga ban da yi muku wazin ku biya ni bai na wale su suka ce wai annaba wannan dai wasun yi su wannan wai ina yi muku wazi ba ina yi muku wazi ku biya ni ba ya qaum ya ku mutane na la as'alukum alayhi mala wazin da nake muku kuyi tuban nan ban na muku wazi ku biya ni kudi bawo wato wangana gwada wa kaman malami ba biyan shi iya tice makanta kana biya shi malamin da ke tice yake karban kudi ko ma cikin qur'ani annabawan duka sun ce la as'alukum mala ina muku wazi ban neman kudi yasa shi mai na tice kare karbi kudi shine makarantar na ake karban kudin wata 3 red red na uku coins da mai shi coins ko kato nan guda da kankani guda 3c aka yi minti aka kai shi 4c na ba yake ba malum makanta nan ga ko guda 4c da aka kai shi
watan mata ce malumman nan sun bata bakin su ya budi wallahi wa bakin su ya budi forcedly forcedly wa bakin ki a malami bai karban pe dan ma ku barin sai wazin nan maji ina son kare nuni akwai magana da yawa gobe Allah mun fi ku son kudi mun fi ku son kudi kuma mu yayi kamati mu samu kudi kore talakawan pig farm wurin ku suke zuwa soja kami hau juma wata ta zo wurin ka ko tana da jiki ta sai ta yi ta gaji ta biyo ni gida ina fitowa na matan ga ta tashi da kuka mala ana cire ni daki mala ko kadan ba ni cikin jin rage bashi nace mata wani aiki nake yi ma ina ina aiki da na tanni kuma kin zo ne daga baya mu yi magana haka yake zuwa muna wallahi ina da message ba yi magana yi magana ni da ke ina da message na bare na karanta matan ta yi voice tana kuka malam ni da marayu na ba mu da abinci wata ta call kuma daban nace gida na calling ki ta call malam ba ina da mu kuma malam ba mu ci ko mun ba wannan ba pick farm kan Facebook kuma ke sai san dai malami kaman mu aka samu hostless da masu kudi kana nan no momo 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 wallahi ba su yarba don muna tanyan mutane mun pressure na kan mu mu ne mu ke neman kudi mu ci mu ci yadda mutane mu taimaka ma marayu ku bari sai tafsirin da baka mata kai ci ya buga Allah ka ba mu kudi dewa mai albarka mai amfani malantaka da kudi na da dadi kai mu mutane wazi ka kare ka kuma ci da kudi kuma ka help us malami na wazi malami ya duba cikin boys in guwan shi idan kama wani yaro na respect yana da vip edo e yanka ma yaro ciki ta wuce turai ka ta wanga malami yayin wasu rashi malami ya zo zai wazi ya park Range Rover malami ya fito cikin jallabiyan shi da abayan shi da komin shi combination kana ga wanga malami wani ko bai dadi ba yayi dadi malami yayi wazi ya kare zai wuce an yi la yana rarraba kudi kaga wanga alhamdulillah malami yazo zai wazi ya sa jannabiya nan ga an dunke da wani rigar red wata labiya white wani miyon goro na ta nan da takalmi shi half half yana zo ya baku sallah ya doke ukadan shi yana zo adare ya buga shi irin wanga malami ku so Allah ka ba mu azziki annabi ne yace wa ya qaumi la as'alukum alayhi mala ya ku mutane ne ba ban roko ku kudi ba inni in ajri illa ala Allah la dana la dan wazi na wurin Allah nan ga ayan da suke wiki mu da shi ayan da wai annabi ne yace ban roko ku kudi ba la dan wazi na biya na ina annun Allah sai sabiyan malam na annuwa eh gaskiya wallahi gaskiya o gaskiya fa biya Allah na annuwa to ina annun Allah na Allah ya aiko da malaikar Jibril da amatan shi duba malam kudi to ina annun Allah manan shi shine cikin mutane no Allah ya fidda man malami mai tausayin shi ta bashi Allah ka ba kowani malami ban tambaye ku kudi ba sakamakon ina wurin Allah wama ana bi taridil ladina amanu kuma ni annabi nu wanda kuka ce kami ku yi tuba she na kore talakawan duka su wuce sannan masu kudi su zo don suna ga ba su yi su yi tuba su da talakawa ke tafiya kuma talakawa sun tun imani da nu in ne su sun imani da annabi nu ma ya fi annabi nu ya kore talakawan nan duka kusa da shi sannan su su yi tuba don su ne ogboros su ne manyan kudi annabi nu ya ce musu wama ana bi taridil ladina amanu wanda duka yayi imani da ni Allah ni ban koran shi wanda duka yayi imani da ni Allah yana kusa da ni saboda talauci shi ban koran shi kusa da ni don ba batun kudi bane batun imani innahum mulaqu rabbihim wanda kuma suka yi imani da ni da talaucin su
basu gamu da ubangijin Allah ya biya su aljanna walakinni araakum qauman taj'alun amanin na gani kaman ku qauman ku mutane ne wanda yake taj'alun ku yi rashin gane gaskiya kuna tare da ignorant ba ku san gaskiya ba wa ya qaum annabi ne yace ya ku mutane na man yansuruni min Allah wa nini wanda zai taimake ni wurin Allah man yansuruni min Allah in tarattuhum sun imani da Allah suka zo suna bi na sun imani ko amma talkawa ne ya ga gun riga wa inda kore su kamar to masu kudi na son su yi tubo isa kuce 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 ka kusa inda kore su kuma mu'minai ne sai na kore su kusa da ni in Allah zai kama ni nu ya min azaba wa zai tanye ni cikin afala tadhakkarun shin ba ku tunani cikin abin da kuke fadi wangani na ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين النبي يتمس ولا أقول لكم عندي خزائن الأرض النبي يتمني بزنجي مقوم تانينا كما نيك ملكا أرزك الدنيا با بل انت نابا سكولي مبا كينا انهانا كينا نيبند وننبوا أرزكي ندونيا wanda ake ba mutum arziki ba shi annuni annabi nu ina annun Allah wala a'lamu al-ghaiba kuma ni annabi nu ban san abin da ke boye ba wala a'lamu al-ghaib ban san abin da ke boye ba ya yi wadan ga talakawa yau ya yi su zama masu kudi gobe ko dai ba haka ba ya yi talakawa ni yau gobe su zama masu kudi idan ni ban san future ba ban san gobe ba ولا اقول اني ملك كما ني بانتي مكو ني سركي بان ولا اقول للذين تزدري اعينكم لن يؤتيهم الله خيرا كما وانا كوكو كرينا ودا ادان وانكو كمان تلكا وني سكاي تو بان وانا كوني دان وانكو كرينا سو كي انداريتس كي كسكتن دا سو كمان تلكا وني bayyance muku kamar Allah bai sake sai ba su alkhairi gobe bayyan faji hakan Allahu a'lamu bima fi anfusihim wanda suka yi imani da talauci suke bi na Allah ya san me ke cikin zukatan su inni idhan lamina zalimin inde na kore su ce ku yi tuba Allah na cuce kaina na zalunci kaina bayyan hakan qalu ya nuhu qad jadaltana fa ak فأرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون قال يا قالوا يا نوح بيان نبي يا جاي أوس بيان كوري متانين كما بعزك عنونا كما بنسنقو ببا bayyance Allah bai ba su kuma ni ba sarki bane ba arziki an nunan da nake raba duniya ni annabi ne kawai qalu ya nuh sai suka ce ya kai nuwa ya kai nu kad jadaltana kai gadama da mu tumaci mu fadi jadaltana kana gadama da mu kake rike da garin gari sarauta namu ni kudi namu ni position namu ni muna ga ma kore su mu yi tuba ko ka saura da yarayen ku nan ku ta tafiya kana gadama da mu ya nuh ya kai nu kad jadaltana kai gadama da mu too much fa akbarta jidalana kuma kai yawaita gadama da mu fa atina bima ta'iduna mun ji kana cin ba mu yi tuba ba za ba yayi ni
ya sa ukuku to fati na kawo azaban ne bada azaba yazo in kunta min as-salikin in ke mai gaskiya soko da azaba qala innama ya'tikum Allah bi annabi ne yace azaba ni na ga ya muku ba ni da soko da shi ba banda wannan fawa innama ya'tikum Allah bi Allah shike da iko soko da azaba insha'a ran da ya ga dama ya soko da shi wama antum bi mu'jizin in kuma azaban ya soko wallahi ba ku kufta ciki ba ku iya ku kauce kanku ba ku iya ku survive wala yanfa'ukum nus'i kuma nasi'a na bai muku amfani wannan lokacin nan bai muku amfani ana tuba ne lokacin da kai kai tuba budurwa sister yi tuba tun yanzu na maza ki fall in love kanki da kin move an kira ki kin binance saboda ga baya ga kirji ga kyau ga ku lokacin sheki tuba fast samari mata na fall maka love ana baka applications baka neman girls ke neman ka wai farin jini fine na yadda fine boy na yadda amma time ne fi kai tuba ke ka dai ma girls nan ka mai soke ban zina da ku sam aure zan yi amma ka taba wan wai farin jini Allah kiyaye Allah kiyaye kai accident an kai ka hospital an jaye maka operation ai komai da komai an kare an komo gida wani 2-3 months kana boli gaban ka bai sayawa doctor yace maka kaman gaban ka ya mutu operation ya taba ka gaban ya fadi har ka mutu bai tashiwa to wallahi ni nayi tuba ban zina kuma ha je kai tuban ka an reject da mint ehin je kai to bai yi ko dai kai kai sufa kana kila kalola na maka siya kasa jin sa na dari notice wai sai ai tuba kai tuba bo tamu yi tuba right time dani wala yanfa'ukum nus'i advice ne ne nake ba ku bai muku amfani wo bai muku amfani din dai azaba yazo bai amfani sai dai ku yi tuba yanzu ina aratu an ansa alakum in dan na so yi muku tuba nasiya advice ba ku ji in kana Allah Allah ni wanda yake son yuridu an yuhwiyakum ku ina ga Allah da kansa zai so shirin da ku bai huwa rabbukum shine Allah ubangijinku wa ilayhi turja'un in kun mutu wurin shi zaku koma nan am yaquluna iftara qul iftaraituhu fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun am yaquluna iftarahu ko dai suna ce kaman kai annabi muhammad wanga ba da annabi ne am yaquluna iftara ko dai suna ce annabi ka kirkiro magana ne qur'ani ga kaman ke ka kawo kul annabi tambaye su in iftaraitu te musu eh ko da ni na kawo ma fa alayya ijrami in kam kace mutun na ga dama da ke suka ce abin ba haka bane amma mu doke shi haka nan to ana fada ko mu doke shi haka nan to in dai ma ni ne kawo qur'anin nan fa in iftaraitu fa alayya ijrami in ni dai kare na kawo na qur'ani ai laifin nan kai ne yake ko wa ana bari'un mimma tujrimun kuma nayi nisa da abin da kace nayi na ban create ba Allah ya kawo na'am wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabta'is lima kanu yaf'alun واصنعي الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم وبنجيتم وألنا باب الأباري لو كتند النبي نوح عليه الصلاة والسلام ya gaji da mutanen shi yayi wazi
950 years. Basu itu wa. Let me repeat. When I tell my 95, homeboy, 900 years. Bani Ayed. Nuhan ila qawmihi falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina aama. We mu aike annabi nuhurin mutani shi ya zama da su, ya stay da su, ya taba tafiya ba. Ya yi wazi, 1,000 years. We 1,000 years ku cire 50 ciki. Nawa za mu samu? 950. Ya bai tafiya ba, ina zama da su, ina wazi da dare da rana da safe, market door to door, lungu lungu, ina one on one. 950 years ba su yi tuwa. Wanda zai mutu shi bai tuba ba, in shi zai mutu shi kira biyan shi. Zan mutu bar ku. Kun gan gidan ga kan wani yayi mistake imani daga mutumin. Shi mai ya girma sai shi mai gaya da sai ya mutu. Aka yi fanya 950 years. Kai da annabi nu ya gaji akwai cikin wani sura, suratul kamar aya 10 yace fa da'a rabbahu anni maghlubun fantasir addu'a ga annabi nu yayi yace fa da'a rabbahu annabi nu ya yi addu'a ya roki Allah anni maghlub Allah mutane na sun fi karfi ne yanzu fantasirni Allah ka bani agaji Allah ka help una yi ku iya Allah show me one action shi annabi nun ne ko yayi addu'a la tadhar wa kana nuhu rabbi qala nuhu rabbi la tadhar ala al ardi min al kafirin dayyara yace Allah ka kabar kowani gida guda gida ka kabar gida guda sun gidu cikin duniya innaka in tadhahum yudillu ibadaka Allah ko ka bar gidajen ga duka ba su tubo kuma sun batar da yan baya wala yalidu illa fajiran kaffara abinda suke aifu na yara kuma yaran nan ma kafirai kuma suna ga mutuna fa su ma kafirai da annabi ne wannan addu'a ku ji abin da ya faru Allah ya ce wa auha ila nuh she muka yi ma annabi nuh wahayi wurin malaika jibril zo ga ya mai annahu la yu'mina min qaumika illa man qad aamana yanzu haka inda ya kai ga ba wanda kuma zai yi tuba cikin mutanen ka fa sai wanda suka yi tuba already nan sunoni fala tabta'is kada ka bata ranka kada ka damu bima kanu yaf'alun da abin da suke yi maka na kafirci wasna'il fuluk noa nu ina son ka fara yin ji ka fara yin jirgin ruwa kun zama da kaman mamaki gari annabi nu ba ruwa ko guda ba rafi ko guda desert sahara farin kasali desert mountains bushes Allah ne ba gane muna da teku a kira daga ko kuma su basu da teku ba su da teku ba su da rafi garin nan amma sai Allah ya ce yayi jirgin ruwa shi da kansa bai san me yasa aka ce yayi jirgin ruwa ba almuhimi ya nemi Allah ya Allah ya intervene Allah ya shigo cikin case nan na yi gina da 50 years a ke baka yi tuwo barga baka yi tuba ba bar yaran ka mana akwai hijiran na annabi yayi ya bar ya je toyi da annabi yayi hijira cikin yawon shi na wazi annabi ya ke wani gari sarkin garin wawa da manyan garin wawaye suka tara mutane da yara kanana da wawayen garin aka taru bakin hanya annabi na shigowa aka doki duwatsu ana kwara ma annabi annabi Muhammad muke ara ka jiji mai ciwo wani su kuraje sahabi guda na kokari ya tattare shi ya ji ciwo da yawa don ba ko ne ya gudu maka yazo wuri ne bi an save shi wuri kuma ana mai dush wuri malaikan dush ai dush sun fashe dush ne ko suna sai malaikan da ke control dush ya soko ya ce Muhammad Allah ya aike ni ni ke control duwa sun ga in kana son kar yanzu bakan gari ne kowai mutu ga mi annabi ce bar su in su ba su yi tuba da ni yau ba ina hope kamar yaran su sun yi tuba yau in ka je Saudiya ba garin da ake rike da addini kamar gari ne amma nan nu ba haka nan bane nan nu wanda zai mutu she ga yaro in yaro zai mutu she ga ma wan she yasa Allah ya ce wa nisna il fulk annabi nu ina son kai ship kai jirgin ruwa
أما جرجر وأن كيس بأعيننا ده كوماند مونا إلي ميمو كيس ده أورم كيس ده كولام مونا مو كولا ده كيكاي كما ما مون سوبرفايز مون جايدين ككاي كركشي إلي ميمو ووحينا يا ذا كيس ماذا دجا ماذا كفى ماذا مسا ووحينا مو يتباكا وأن إلي ميكانا ينكبان كبان ولا تخاطبني في الذين ظلموا كاكا تمبيني كويستي كاكا تمبيني كومي غمدا واندا بسوي ايماني دكيبا انهم مغرقون انكا كاري نا ديستروي سوروكا نا حلقا دسو ويصنع الفلك مكرنتا ويصنع الفلك دا النبي نو يفاري ينشيكونا ادو كيتا اتي كاوني كوسا كوي كوسا دوا باني كوسا تكين قرآن مكيدا كنتم ما بكسا كوي كوسا صاحب وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر وبنجد المؤلاء دماء كبار مكيات في التفسير وبنجد المؤلاء ينا بام الأباري جمد النبي نوح عليه الصلاة والسلام ين ذي كفى ين ذي ذات الواح يدوكي تاتي اي كفى ودسر دكوسا كوسا النبي نوشي كما لو كتن النبي نو يين والله زامني النبي ابن ناكي تيما شيك جرغي روا باشي ننتكين دوني باتبا يكيرين شبا باتبا يكيرين النبي نو نفاركم وين دي ذات الواح يدوكي تاتي ودسر دكوسا يكفى وين دي سي تاتي دكوسا ميني بروفيشنال كابينتا كين كودي باكا با وين نبا داوت تشكي شينا تمبي كلاسيا النبي نو ايبني انت كاجي كو كوي كابينتا كي باكاي كانا كان ايكي اي با وان كودي كما النبي نو با ايبي باي ايكي انوني النبي هو دون حداد annaba ko wanda da aiki shi annabi muhammad mai kiwo ni fama ni Allah yace wala tukhatibni bi kaka tambaye ni game da zalimai dan halaka da wa yasna'il fulk annabi ne ya tashi yana yin jirgin ruwa wa kullama marra alayhi mala'un kowa ya zo wuce kan annabi ne ya gaina kafawa min kaumi cikin mutane kowa ya wuce ga annabi ya yi zafi yana kafa ita ce yana kafa ita ce sakhiru minhu suna mai siya siya biyu suke mai wani suwe a yanzu an gaji da wazi ne a an fara buga job ne ai da ka tun fara kafin ta gatun da ta ne ka ai shi kana yarin ka ku ba fada ana damu mu cikin market to kana wazi muna ji yaran ta kan mu wai an ce da yin shifin ne kare sun zo su yi kashi cikin shifin nan da suka yi bangida cikin shifin nan duka ya cika sai Allah ya kawo ciwo ya zuba musu garin nan duka wanda ya zo ki kashi ya shafa sai ya wuce sai suka kwashi kashin ya kare suka wanke kariyan kariyan story na story Israiliyat annabi nu ya yi shifi ya kare in sun wuce suna mai siya ya an bar wa zan kama kafin ta ni Allah ya fi yayi kal annabi nu yace musu bai tanka su ba yace in taskaru minna in dai yau kuna mani siya fa inna naskaru minkum kama taskarun akoran nan mun da mun ku siya kaman da kuke mana siya فسوف تعلمون ده سنن لكم سني من ياتيه عذاب يخزي وان عذاب دي زو يسا شي كنيا في الدنيا الله يقيم له كنيا ويحل عليه عذاب مقيم كما عذاب وان ده يكي forever and ever عذاب نن ان فار بي وتهوا نا قيامه شي مينا زو الله نا تنا سو اند ستوري نون بارين شي التفسير غبا دينا حتى اذا جاء امرنا وفارت النور كل حمل فيها من كل زوجين اثنين واهلك الا من سبق عليه القول ومن امن وما آمن معه إلا قليل قال يتي حتى إذا جاء أمرنا بايا النبي نوح قال يتي يجرغي روا يجرغي روا اللوكة تند أمرنا عذاب مزيزو ده مبارك كوماند وفارت النور شيء مبارك كسا
desert duwa sun nan ya fashe ya zama ruwa wannan rana kulna mun ce makainu ihmil fiha ka doki cikin shifin nan min kulli zawjayn ithnain komai ka doki namiji da namace mutane da suka yi imani da kai maza da mata shanaye maza da mata raguna maza da mata kaji maza da mata agwagwa namiji da namace doki komai bibiyu ka sa a cikin ruwan domin bayan halaka na sun kuma aif dan destroy duniya duka zan kashe kowa isa ka sa namiji namace namiji namace saboda bayan mutuwan nan nan jannan wani gara an fara aif wurin kuma amma an ka doki mutane ka kare wanda suka yi imani kenan wa ahlaka sannan ka doki family ka kasa ci amma na fara shiga shifin nan ka fara sa mu'mine face talakawa wannan sa su ciki in suka cika suka kare sannan ka manage ka sa family ka haka ya kamace sarki in zai fara ya fara da mutane waje sannan gidan shi wannan rana sayyidina Umar ya shigo gida lokacin da annabi ya rasu Abubakar ya hau Abubakar ya rasu Usman ya hau Usman ya rasu Umar ya hau ya zama sarki bayan annabi ina control gari duka kujina hannun shi Umar ya zo gida gan jikanyan shi jikan shi diyan diyan shi yayi rami kamar kwashako sayyidina Umar ya tambaya me kake samu yaron nan aka ce yunwa ne sayyidina Umar ya ce to igira ana cikin kokari yanda za a yan waje su koshi sannan shi ne ci yau wanda ya samu MP gidan shi ana zuwa koda an wi ni lai shan ba mutumin ku MP no an soke Qur'ani ana buga kalangu an tun fara jin dadi tun ba bai fara samun kudi ba don zai minister gona ma ba kudi na ta je daki ban ce ta sata ba ni ban ce haka nan ba ni ban ce ta sata ba na ce minister gona gana mun ga muga ba Allah hey mutum guda kudin na tarika yake voice na duka Europe canje saura mutum guda na rike da shi minister bola ba minister finance ba education ba agric ba energy ba minister bola kuma kudin na taje dakin ta ban ce ta sata ba amma duk wanda taje dakin ta kuma na ta samu dole school cities mutum guda ke ka imagine ministers ne sauran fa ka imagine Allah ya ce ka fara da mutanen waje sannan annabi ka ji da family ka ana farawa da talakawa waje sannan za ji da family akali da ke yi amma yau wanda ya same ina jin da family shi kowa aka ba family shi ne face e cika abinci gida mutane na wahala minista guda yana da lokacin da basu wini ba talaka ni wallahi democracy bai tanya Africa wallahi amma cikin muke mun gode ma Allah democracy mutun talaka na wahala samari na turai daga Germany yayi tete 2 years yana duban kanin shi su har kanin yayi girme kare SS sai shiga Lego yana aiko kanin ya ci abinci kanin ya kai mu hospital yana fama da kanin shi kanin na bin politics kadan sai party yayi samarin ga 32 years sai gida biyu family na cikin gure shirma tashi na cikin gure yana tanyan kanin shi da kowa yana layya da kanin shi shiga politics da suka wi samarin ya zo gida party yaro na sun samu 2 years kan power ya zo ya isi kanin shi na gida 6 kanin shi ya fata lori ka guda 8 cikin 2 years shi na Japan Germany 32 years da party ya wi kowa na diba wani ana kwashewa talakawa na wahala Allah ya ce ma annabi nu kafara sa cikin sheep na kafara ba kafara da mutanen waje kowa ya shiga cikin sheep ne ya settle wa ahlaka sannan ka zo ko family ka kuma kai ka kawo ya kamata a ce farawa ifarra family shi sanne kawo yau Allah ya kiyaye yasa muka ce kuka je lailatul qadr ku yi magana mi ku yi magana addu'a domin cikin Africa gane ya saura election na komai na faruwa yasa cikin tafsirin na kuma neman na addu'a
kuma tafsiri kuma yau juma'a kuma bayan la'asar ke ga lokacin karba addu'a kuma musamin da karfi Allah ka bar gane mu kare lashin lafiya domin wahalar mu yayi yawa Allah in fade ta shi sun succeed domin su duka suna rike da passport da ba su bai ne wani visa yaran suna zuwa holidays mu ne yan wahala shi yasa sarakai mu na Africa su ji tsoron Allah kan talakawa suna fara family su ne sanin zo kan Allah ka tausaya mana na yi kokarin push tafsirin bai push sai dai kowa yi kokari gobe zo ji kisa annabi nu da ya kare shi fin nan ya haka ya baka mamaki amma yace annabi nu in ka sa mutane kowa biyu ka kare wa ahlaka sai ka doki family ka kuma ka sa a cikin su ni las illa man sabaka alayhi alqawl minhum fa sai cikin family ka wannan ni na tun kaddara kamar azaba ya same shi wannan kaka sa shi cikin wa man amana amma wanda ya imani duke shiga cikin wama amana ma'ahu illa qalil wani ya ce shi fi na mutanen da su shiga cikin sha Allah ce a kaka da mu mutanen da Muhammad ku duka ji story na wama amana ma'ahu ai da ma ba wani mutane suka yi imani da Nuhu ba illa qalil fa sai mutane kan kai suka shiga cikin shifin kowa kafirin na zamani aka suka yi ma annabi ne wai su malama suka ce wanda suka yi imani ranar duka 70 da dabbobin da mutanen duka 70 suka shiga ciki wanda su suka ce a sun kai 100 Allah bai gwada mana nan ba wannan ba amma wama amana ma'ahu illa qalil bai imani da annabi nu lokacin ba fa sai mutane kan kani suka shiga cikin shifin me ya faru cikin shifin ya kai desert cikin kasa kuma kai shi ya kai shifin ya tashi nastiya malam wani ni pilot wake driving Allah ya ce bismillah annabi nu in dai azaban yazo ruwa ya fito kasa ruwa ya fito bisa faltakal ma ala amrin qad qudi Allah ya bar kasa ya fashe ruwa na fito kamar rijiya bisa kuma ana adare faltakal ma she ruwan bisa ya gamu da ruwan kasa faltaka alma'u ala amr she ruwan bisa ya gamu da ruwan kasa ala amri da command kun fa yakun kad kudir na tun kaddara annabi nun ka shiga cikin shifin nan ya za ya mu Allah ya ce in ka shiga kawai kada ka zama ba siya Allah ba siya wallahi ba siya annabi nun kada zama cikin shifin nan ka zauna ka ce bismillahi majraha da sunan Allah shifin mu wa mursaha inda Allah ke son ki sai ya kariya mu aka aka shifin ya mu shifin na tafi ana destroy duniya da aka bata duniya aka kare shine Allah ya bar wannan shifi ya hauka wani tubu ya tsaya ya tok wurin suka sauka aka fara aifuwa kuma sabo har aka fini da kai an kare da kowa duniya gobe za mu ji sauran kissa sai mu gane abin da ke tafiya ma wanda ba su yi imani da annabi ba sai mu je kan wani annabi kuma daban haka Allah ke ba mu labarin annabawa amma kamar yadda muka fadi yau juma'a gobe asabar in Allah yake horan sunday wangano 28 ke nazari ba mu da option za mu yi tashe za mu yi closing za mu kulle tafsirin mu mu yi majuna addu'a mu gayyace manyan maluma da sarakai da abokan arziki a zo a yi tafsiri a yi addu'a manesiye inda muka sai shemu aje nesiye mun kwantini a korai lokaci ya kai mu sharuwa mu raba abin da za mu raba don mu sharuwa mu yi sallah in mun kare mu yi tafiya mu je cikin sukan park mu je wuri mu je mu yi bugun baki jama'a gaba daya mu ci mu sha mu san juna mu gode wa Allah Allah ka nuna mana alkhairi wanda shine gayyatar da muke gayyatar ku da wayanda kuma ke ji mu nisa kamar Allah yake mu ran sunday za mu yi closing amma mun roko ku wannan rana da yawa su yi sallar lasar nan by four mu yi kokari mu fara mu yi mu kare mu je mu yi buɗin baki sai masu yawancin rai kuma kenan Allah ka sa mu cikin masu yawancin rai kuskure mu Allah ka yafe mana daidai mu Allah ka sa mu cikin mizani rabbana tina fi dini hasana wa fil akhirati hasana wa kina adhaban nar ani subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah Baba, ka sha ruwa da su. Baba. Baba.